ta ne zan sai rasoyi ku rinka kallo cikin waya hankali zai ki bani ya zo da dan bayani a san ki mun da ka sani ba za a zo je da kai na shi za ka dauki ka ja dai a ki bari dan fara dan aka dauke da ba inda za ya sai ba ka so san ki ko wasa ne amma ban komanda ga wanda zai tambaye na zo dalilin kyakkyawa sanya raina ga bani Tugu, kauce na da Allah. Yarinya kyakkyawa. har Amurka domin ba ta mulkin ka na dawo na bai wa babban ganin ki domin ya fi su kyawun hali ko na daina na sha kawar sojin su duk su koma gida da cewa dukkan su matan su duk su fili su zo su share gida kai san ki zai saka ni ka je da China na kona banki ka ko na ba ta mulkin Faransa in bai wa alwali shi kai yanzu zan kira Bello Kirki in ba shi duk ka gadin gida fata na ki so ni ki ni kalma ta in dai har ki so ni zan yi godiya sanya da